bola kana ta abin ga mi. Nan jima? Normal. Wallahi ganin nika ka wannan haukace. Ko ka haukace wallahi ka launi ka harba. Kai ko baka da labarin Alhaji Bello Ale Turaki. Turakin Galadima. Ganin nika ka shi yamin wata kyauta kwakwalwa ta juya. Ka hede tara mai hannu. Kaji ana hudun bajo ga kahe banki tabbas mai kyauta kamar ana albashi kowa yawa alƙawalin shi ta shi ci bashi. Ai Alhaji Bello da kayan mawarkin ya ma kyauta ta haka. Ta tabbata. Ka san duk Najeriya turaki biyu na. Awo. Daga Alhaji Bello Ale Turakin Galadima. Awo. Sai sauran turaku. Duk ba su yawa ne. A game su ba. Gaba ne. Ina suka ku namijin kokarin da ya kai. A game su gaba ɗaya ranka ta kabba su kai shi ba dan in hodi ubangiji cika mai shi kai. Kwarai. Ka tahi mahulkin nan naka insha Allah ya tabbata. Muna roƙon Allah ya Allah ka tanya Alhaji Bello Ale Turaki riko. Amin. Ka kare shi ga miyagun kaddarori. Tabbas. Ka yi mai mahita ta alheri. Sai kuma mawarkin da ni na ya min kyauta hankali na ya bushe. Haka. Allah shi tabbatar min da shi. Amin ya baka ko dubu. Shi dubu kuka nufi ko miliyan biyu. Yana ci ma shi. Amina. Ai sai an mahaukaci ba ni ba.